Ustaz, na'am yallaɓai. Wato duba da yanayin jajircewarka a fagen aiki, ina mai taya ka albishir da cewa daga yau ka bar matsayin sajan, ka samu ƙarin matsayi babba, ka koma National Commander Patrol. Alhamdulillah, masha Allah. Yan haka kuma za ka je barak ɗin sojoji, za a baka horon atisaye na musamman. Kai, wato ainihin yallaɓai, na gode da wannan albishir ɗin. Alhamdulillah yallaɓai, tabbas ban taɓa zaton wannan matsayi zai same ni tashi ɗaya ba. Dole ne na gode wa Allah da ya nuna ikonsa a kaina. Bayan ka kammala atisaye, to akwai tawaga ta musamman wacce za ka jagorance ta, za ta dawo ƙarƙashin ikonka. Masha Allah, duk wannan abun ne kaɗai, wato ainihin yallaɓai, na gode da irin ƙaunar da kake nuna min, domin na san wannan matsayin kai ne sanadi. Bayan haka za ka jagorance su zuwa dajin Sambisa. Na'am, wato ainihin yallaɓai, ban fahimce ka ba, bi ma'ana mai kake nufi?